Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 22 ga wata na Février, le 22 février 2025. Premier Minister na Mali ya hiddo sabon drafo na IAS. Wannan shine officiellement drafo na IAS. Kun san duk wata community tana da nata drafo nata. Kamar yadda kuka gani sama wannan drafo ne na sai dai yawo a da lokacin da aka yi karyanta. A yanzu kuma kun ga darafon sai dai yawo. Haka wannan da kuke gani darafo ne na Zitazini, ƙasa wajen 53 aka gani aka yi Zitazini da Amirin. To wannan darafo na Zitazini ne. Kamar yadda kuka gani wannan darafo ne na l'Union Européenne. Wannan darafo na l'Union Européenne ne gashi nan kamar yadda kuka gani. Kamar yadda kuka gani l'Union Africaine a da kun ga darafon ta yanda yake. A yanzu kuma kun ga darafon ta yanda yake. To duk wata community tana da darafo nata officiellement wanda yake ba da dama a san darafo na su na conjoint kinsu. Wannan shine darafo namu na conjoint da IAS. Yan uwa ku watsa wannan labari yana da dadi. Allah ya tsare kasashen mu na IAS. Allah ya tsare mu na shugabannin mu masu albarka. General des armées Abdurrahman Chani, Général des armées Assimi Goïta, le capitaine Ibrahim Traoré du Burkina Faso. Duka muna fata alkhairi yan Niger Allah ya hada kawunan mu. Allah ya ɗaukaka darajar Niger da yan Niger da ƙasashen namu na Afrika duka baki daya. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya duka baki daya da yan uwan mu. Malumman mu masu addu'o'i ko da washi domin ƙasashen mu zama lafiya. Allah subhanahu wataala Allah ya biya addu'o'in da kuke yi. Allah ya daga darajar kasashen mu na Afrika surtu wannan laifi da IAS. Allah ya tsare mu na shugabannin mu. Allah ya hada kawunan mu yan Niger. Amin ya hayyu ya qayyum. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala nabiyillah wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa barkanku da wannan lokaci. Wato lokacin ya taho. Dama muna jira irin waɗannan bakaken munafukan mun san za su fito su yi waɗansu maganganu nasu. Su mamman wada da karin magana na Hausa zakara wajen tono shi ya tono maka ne yuka da su lawali ana cewa wai j'étais pas surpris. Dama qui avait dit que vous serez surpris? Personne. Quand vous a appelé, vous étiez où? Vous n'avez pas voulu assister, vous n'avez pas voulu nous donner le peu dont vous connaissez. Kaɗan inda gare ku taimaka a samu tahiyar ƙasar nan ta ta gaba, kaɗan sanin da gare ku, ba ku dai ba. Yanzu za ku zo a gaban mikro kuna mutane surutai. Lokaci wannan ya wuce na wanda za a samu wani bakin munafiki ana aikin kasa yana komawa daura yana zagon kasa daga baya fito ya magana. Transparency International et autres, maman wada, vous avez dirigé pendant combien de temps? Êtes-vous démocratique? Shekaran kanawa a Transparency International. Lawali ba ma da bukatar mutane irin ku. Muna da bukatar mutane waɗanda idan aka kira su za su karba, za su je inda ada kuskure su waɗi a matsayin su na maza, ba waɗanda za su tsaya daura suna munafuci ba waɗanda ke zancen wai su dama isulla bulla demokrasi ba. Mu dama ba ruwanmu da demokradiya dan mu ta kulla mana wani abu ba. Na farko kenan. Na biyu abin da muke bukata adalci, kuma insha Allah rabbi za a yi. Ba mu tsarkake kowa daga Allah mu ce su cani tsarkakakku ne ba su da dauda kaza da kaza a wajen Allah, haka suka san ma kan lahiya lau. Amma dai sun nuna su diya ne, kuma sun nuna suna son kasan nan a inda kun ka kasa saboda muna hucin ku dan ba ku da hujja. Ban san wanda ke cewa yana da hujjar kin tahiya zama na kasa ba, inda ake son a sa kasa a gaba a bincike abubuwan da ya kamata, inda tahiya ta lalace a gyara, inda yake daidai a ci gaba da yi. Ya kasa tahiya ya dawo ya zo yana labewa bayan mutane ana ba shi mikro yana shi pass. Quel passé? Mu dai ne yara kannan ku, kuma mu murga mu gama da irin ku, dan ba wani abu da zamu dauka na ilimi daga gare ku wanda zai sa kasan nan ta ci gaba. Da ku da ba da ku ba insha Allah rabbi zamu ci gaba. Kuma mu iya addu'a mu da abunda muke matsawa kai shine wannan shi sosiyal da aka ce ayi, to muna addu'a Allah ya tabbatar mana da ita. Dama ba dan adam bane, ba wani bane mai tabbatarwa. Amma dai kun ji kumya. Sai dai bakin ciki ya kashe ku. Assalamu alaikum. Yan uwa al'umma Niger. Ina yi muna fata alkhairi da ma al'umma IAS. Ku kalli wannan. Wannan shine sabon drafo'in mu na IAS. Kun dai gansa tsanwa ne.
ko kuma ka ce ɗanya haki. To shi tsanwa a duk lokacin da ka gansa ga wuri, to ka tabbatar da wannan wurin yana cikin ni'ima, kuma alkhairi zai ƙara samuwa ga wurin. Ku ɗau misali tun daga lokacin saukar damana da ma abin da kuka shuka, za ku gansa ya hito tsanwa ko kuma ka ce ɗanya haki. To hakan wannan dirafan yana ɗauke da wata alama wadda ya kamata mu lura da kyau, mu kuma ba da ƙoƙarinmu ga abin da wannan dirafan yake nuni. Tsanwa yana da ma'anoni da yawa, amma zan nuna wasu daga ciki. Yana ɗaya daga cikin abin da tsanwa yake nufi shine zaman lafiya da kuma samar da ci gaba. Kamar yadda nace ka ɗau misali daga shukar damana, daga lokacin saukar damana idan ta sauka zaka ganta tsanwa haka take har zuwa gaba, alkhairanta kenan idan ka ga tsanwa ya fito to akwai alkhairin da zai kai a gaba. To hakan wannan dirafan da kuka gani akwai alkhairi cikin sa. Wannan kasashen namu da kuke gani akwai alkhairi cikin su. Al'umman mu na wannan kasashen wallahi muna da alkhairi, dan haka mu kama kawunan mu, mu san abin da muke yi, mu kuma kiyaye, mu katange kawunan mu daga waɗansu gurɓatattu da suke cikinmu da ma waɗanda ke ƙoƙarin su yi mana kuce daga ƙasashen waje, mu katange kanmu da gare su. Ma'ana mu zamo masu aikata alkhairi da abin da zai kawo alkhairi da ci gaba a cikin ƙasashenmu da al'ummar ƙasashenmu. Duka abin da za ka yi, kai ƙoƙarin ka aikata abin da kai za ka amfana, wani naka za shi amfana. Kada ka yi abin da zai illanta ka ko ya illanta waninka. A takaice shine sakon da nake so in basuwa game da wannan dirafan namu tsanwa. Tsanwa akwai alkhairi. Yan uwa kasashen mu suna cikin alkhairi, muna cikin alkhairi. Allah ya ƙara tabbata mana da alkhairi. Ma assalam. Assalamu alaikum abonina da Allah ba ku yi mini share. Ba ku sharing gaskiya ta Allah. Zan encourage ki na ina ba ku labarin duniya. Zan saka muku video ta General Mohamed Idriss Déby a Burkina Faso. Insha Allah tare da Ibrahim Traoré. Ku yi sharing, ku yi partage. Ku kalli video. Président Thomas Sankara, qui, en souverainiste né, a su être l'artisan d'une révolution économique, sociale et culturelle qui a transformé et fait du Burkina Faso une grande nation au sein du continent africain. Aujourd'hui encore, Thomas Sankara demeure une icône et un symbole d'émancipation et de liberté vivace dans toute l'Afrique, autant pour moi. Plus que jamais, sa philosophie du panafricanisme guidera la marche résolue du continent africain. Le Burkina Faso et le Tchad, c'est une longue histoire et un destin partagé. Vivement pour une coopération agissante et mutuellement bénéfique sur les traces du chemin dessiné par Thomas Sankara. Merci. Malam ka ji fa kasuwanci ne kawai ake yi da mu wallahi malam. Wannan matsiyatan turawa wallahi Allah ɗebe musu albarka. Muhajirin kullum muhajirin mutane an maida su ana kasuwanci da su da kansu ma 'yan jarida da kuma turawan sun ce kasuwanci ne ake yi da mutane, su kuma 'yan turawan suna profite da wani hukukul insani, wai incin dan adam, suna kuma gama kai tafiyar su guda da su da larabawan, ana sayar da mutane, ana wulakanta mutane. Sun ce suna kashe miliyan 100 na euro kowace shekara, miliyan 100 na euro su kashewa akan magana gudun hijira ɗin nan. Kan lissafa min da Allah, uban wane ne ake ba miliyan 100 na euro? Mu dai ban mu ci gaba. Mutanen nan masu tarwa su tai turai riye suke, yunwa na cin su, kiya na cin su, dauda za su kashe su, ga wulakanci ga wahala. Amma an zo ana magana ana kashe miliyan kowace shara, a zo kowace shekara a kashe miliyan 100 na euro kuma akan mutanen nan, kuma matsalar nan take karewa, kuma mutanen nan ciwo ma na kashe su, suna gidajen kaso an rufe su, ko ina ana kan mutane. Babbaku tun da shugabannin ku ba san ciwon kanku ba, dole ku wulakanta, dole ku tozarta. Mutane na wulakanta, wasu shugabanni na can bisa kujera suna kallon mutane na tozarta, wai suna neman diplomasiya ta yadda za su ce ta mutanen su. Kai an taɓa neman diplomasiya, wai da diplomasiya za ku neman inci?
da diplomasiya mutanen ku za a daina wulakanta su ana rufe mutane kamar shanu kamar awaki turawa ana tura mutane su turawan suna karɓar kuɗi a majalisar ɗinkin duniya da sauran kasashe ana zuba mu kasashen su kuɗi investing kuɗi suke zuwa suna yi kasashen suna development da mu ana kasuwanci da mutane su larabawan su ma da iyakokin su da kasarsu ana kasuwanci da mu ana bada kuɗi mutane an zuba kuɗi wannan kuɗin da ake zubawa ana kashewa akan muhajirin wallahi in kuɗin za a ɗauko su a raba mutane sai sun daina tafiya tura amma an ce ana kashe kuɗin kuma mutane na wulakanta kuma ƙarya ne yaudara ce an rasa shugaba guda da zai iya cewa ni bari in tare ƙasata in tare mutane na kaso wulakanta kaso zolata taron tsintsiya ba shara afirka taron asara taron maciyata yan boron uba wai ino afirka shekaru sun zo sun yi wani taro ba su yarda da kungiya IS ba maimakon su zo su yi taro akan muhajirin inga da ake magana mutane da ake wulakantawa bisa hanya ake rufe mutane ana kama mutane a gidan kaso mutane na tuzarta ba uban da ya zo magana muhajirin a wai suna magana ba su yarda da kungiya IS ba yan boron uba maciyata tara asara taron tsintsiya ba shara dukkan wannan shugabannin afirka duk uban da kaga bai magana akan talakawansa bai magana akan wulakantar mutanensa wallahi tallahi wannan mutumin Allah tsine mai albarka gwanda kare da shi ma mutane su zaɓe ku shugabancin al'umma suna wulakanta suna tozarta kowane sheke yayi shiru yayi shiru inda afirka mu ba mu san ciwon kanmu ba mu san na mu ta wulakantuwa mu ta tozartuwa ba mai san a ce shugabanni su gyara ba uban da ke sa ta shugabanni ya kamata su daidaita ko al'amarin su me haka dole a shiga damuwa dole a shiga matsala dole a shiga wulakanci ba mai son yayi magana ana cikin mutane kuna kallon kullana wulakantuwa dan ni ba za ku yi to ku yi magana ba dan ni ba za ku yi magana ba dan ni al'umma kuna kallon ana wulakantuwa ku yi ta zama mutane kullum an maida su kamar shanu ana ɗauke garke-garken mutane ana rufewa kuma mutane wasu na rufe wasu na zamani wasu na